ka san daga farko za ka fara yi mana tunda ka gudu ka dawo. Ta ba ka nuna su daidai yadda su yawa ina gaishe da ɗan gwaggon ya kira ni da Allah me kuma yawa ko kai fa ba bi bu bi baba a ce dan hutun da ka tafi ka ja ka ba bi babu babi yawa babi ba babu abu me abu kuma abu a wallahi ba ka bane kalla da kyau irin wannan ne fa guda biyu buba ba ka bane yanzu na faɗi shi to faɗa mu ji in dai ka faɗa mu ji Allah yanzu da zai shiga kaji da to faɗa mu ji yanzu ai ba manta ba har da cewa wannan menene wannan me to bu yawa to sai ka faɗe shi so biyu sai zo min bubu bubu me kace wannan bu bu mene bu yawa maimaita bu to faɗe shi so biyu bubu yawa bubu bebe yawa ba ba buba bar ka nuna su da kyau fa kana nuna wani waje kana faɗin wani waje uba me kuma uba za ka ce uwa to uwa babi ba mene babi kalla da kyau fa wannan dai haka ne ba to amma wannan fa shine fa ana babi babi baby abu bebe ba abama ina ka gama ba baby abu wannan haddace shi kai saboda ka yi wancan lokacin akwai baby a wajen na rantsi wala haddacewa yawa wallahi haddacewa na rantsi ina zuwa na aje littafin mali kan mutum lokacin kai ka san ban da ko littafi ya ka bashi amma yanzu ai ka dawo ko ka je san ban da littafi yau dai kai kokari amma bari in aka zo gaba za mu yi wannan na wannan tunda ai kaga hoton me wannan baby wannan ne baby to yaro yawa to tunda yaro ne ka san na farkon aka ce za ka rika dauka zai zama mene kenan ya yi wo yo ya yi yo yu e to shi za ka yi gaba